kafafuwa na sun taba ƙasa, sake ni ko? Ba za ka kula ba wajen buɗe ƙofar? Ba za ka yi tunanin ko wani yana tsaye a jiki ba? Shikenan kawai baka damu ba, da wani abu ya faru ba. Da fatan baki ji rauni ba. Ki haƙuri. Daɗin ta kenan ban ji ba. To amma da na ji ba. Ce gadon manzon Allah ana rabawa. Duk wanda yake cikin al'ummar annabi, ai zai ci gadon annabi, ga gadon sun ana rabawa. Kowa ya rufe shagonsa suka ci a ina yake a masallaci. Da suka zo masallaci, sai suka zo suka tadda ba komai a cikin wannan masallaci. Sai suka ga wasu mutane sun zauna suna karatun hadisi, wasu a gefe suna karatun hadisi, wasu suna karatun fiqh, wasu suna tattauna halal da haram. Hukunce da sanin dokoki. Abin bai musu daɗi ba suka koma. Sai ce ya Aba Huraira, ce mun je masallaci ba mun komai ba, kowa ba mun san ka da magana biyu ba. Ba kowa, ba wata hada-hada, babu wasu jakankuna da aka aje, ba files da an kai sani za a karɓi kuɗi. Sai ce ba komai a masallaci ba, sai da ce mun gade mutane sun zauna suna karatu. Sai ce kun gan suna karatu ba me suke neman ilimi? Ilimi suke kwasa, ya ce ta yi wannan shine gadon annabi. Ya ce don saboda haka kowa ya je da karɓi rabansa cikin gadon annabi. Gwargwadon abin da ka kan fata na ilimi, gwargwadon abin da ka samu a gado. Ina ji an gane ba? Karka yadda ka ja baya baka samu rabanka ba a cikin wannan gadon. Sai ce to wannan ita ce gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku je ku karɓa. Shine ka je ka san halal, ka san haram, ka san halal, ka san haram. Sai ce faman akazahu akaza bi hazzin wafirin, duka wanda ya kamu da ilimi yayi kamu da rabo mai girma. Allah ya samu dace. Lalle malamai suna cewa ilimi neman sa akwai alkhairi a cikin sa, akwai shari'a, kuma dole idan ka je neman sa sai ka sha wahala. Shi farin jakada annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka sauka masa da ilimi, farkon abin da aka sauka masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyin guda biyar, amma malamai suka ce kafin a koya masa ayoyi guda biyar sai da ya sha garai. Dan mala'ika da yazo ya same shi ya tsorata, ya kidime sosai, yace da shi iqra, yace ma ana bi qari, ni ba mai karatu bane. Yace sai ya kama shi ya matse shi, sai da ya sha wahala sai ya bar shi, yace summa arsalani, ya bar ni. Yace da ni iqra, yi karatu. Nace ma ana bi qari, ni ba mai karatu bane. Ya sake kama shi ya matse shi, yace matsewa ta biyin ta fi ta farko wahala. Nace ban iya karatu ba. Ya sake ta da ni iqra, nace ban iya karatu ba. Ya kama ni ya matse sai da aka yi haka sau uku. Har a ruwayar ma ta ce hatta balaga minni aljahar, sai da na jigata na wahala. Malamai suke cewa abinda ake so a nuna maka kai dalibin ilimi sai ka sha wahala. Wai ba kana zaune bane kawai randa kina daga Allah ke baki ruwa. A in ka motsa tukuna sai Allah ya baka. Ka zo wajen karatu, ka dauka ka karanta, ka maimaita, ka haddace, ka maimaita, ka haddace, sai Allah ya zaunar da shi a kokolwarka. Sai Allah ya zaunar da shi a zuciyarka. Sai ga duk lokacin kake bukatar sa yana zuwa. Saboda haka ilimi kowane iri zaka nema sai ka sha wahala, ilimi na lahira da ilimi na duniya kowanne sai ka nema, kuma al'umma musulmai suna bukatar wannan ilimin. Yanzu yanda ba ilimi ba an hada wannan na'urar, ta ina za mu haska mai karatu? An ba ilimi ba ka shirya wannan lasfika, ta ina za mu yi karatu? Murya ta je wajenka, sauti ya je wajenka, hoto ya je wajenka. Dole sai da karatu. A cikin da muna bukatar kowane dangin karatu, kowane nau'in karatu. Shine wani malami yake cewa hatta ilimin kwashe ba haya ma yana da amfani. Yanzu duka ma'ana din nan muna zuwa muna biyan bukatar ba haya. Yanzu idan aka ce ya dode ya cika ba mu iya kwashewa ba, yana cikin garari da wahala. A cikin nan ilimin yana da amfani. Dan saboda haka kar ku rena kowane ilimi, kuma kowace irin sana'a kar a rena mai wannan sana'a. Wannan shine dai talikan da malamai suka karkashe wannan hadisi. Wanda yake son karin bayani sama da abin da na faɗa ya koma uwar littafai zai samu bayanai. Wallahu a'lam. Hadisi na gaba, wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya yarda da shi yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, yace naji manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu gare shi yana cewa naddarallahu ra'an, Allah ya haskaka fuskar mutumin da Allah ya sa albarka ga mutumin da
Allah ya ɗaukaka daraja da kimar mutumin da shine naddara Allahu ra'an. Allah ya sa albarka, Allah ya haskaka fuskar mutumin da sami aminna shay'an yaji wani abu daga gare mu, bi ma'ana yaji wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yaji wannan hadisin yayi kokari ya rike shi, fa ballagahu, ya isar da hadisin ga wani wanda bai ji hadisin ba kama sami'ahu, kamar yadda ya ji. Bi ma'ana madalla da ɗalibin ilimi da zai je ya karatu ya ji karatu kuma ya ɗauko karatun bai ƙara ba bai rage ba ya kai yanda kamar ya ji. Sai manzon Allah ya ce farubba muballagin, sai sau da yawa za a samu wani wanda zai ɗauko hadisi ya kai ko ɗan saƙo ya kai, ko muballagin wanda aka isa masa da saƙo. Kana zaune ne za a karantar da kai, amma za ka kasance ka fa haddacewa da fahimtar abin minas sami'i sama da wanda ya ji. Abin da yake nufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin addu'a ne Allah ya sa albarka ga masu karatu, Allah ya sa albarka ga masu koyarwa. Kai ku masu koyarwa, sau da yawa za ka iya ɗaukan karatu ka kai gaba, ka koyar da wani wannan karatun naka, wanda ka koyar da shi zai ji karatun ko ya fi ka fahimta. Sosai kuwa ana yin haka. Ɗalibin ilimi ne zai zauna gaban ka yi karatu, amma zai yi istinbadi a cikin ayoyin da ka karantar da shi ko hadisan da ka karantar da shi, ya yi istinbadi ya fitar da wasu hukunce-hukuncen da kai ba za ka iya ba, kai ba ka fahimta ba. Shi yasa manzon Allah yake kwadaitar da koyar da ilimi, ka koyar kamar yadda ka ji. Shi yasa malamai suke cewa lalle ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, sannan kuma ka yi ƙoƙarin fitar da fiƙiwu a cikin sashi, wato ka fahimci fiƙiwun da yake ciki, ka yi istinbar ka fitar da wani abu, ya ce abu ne wanda yake abin yabo. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum sai ta yatafakkaruna. Shine anan za a samu tuntuntuni, ka karanta Qur'ani, ka karanta hadisi, sai ka yi istinbar, ka yi research, ka fitar da fiqh a ciki, ka fitar da kaza, ka fitar da kaza. Wannan ayar tana dauke da ma'ana kaza, tana dauke da ma'ana kaza. Sai ga wani malami ya karantar da ɗalibansa, yace wannan ayar yace tana dauke da ma'ana kaza, 1 2 3 4 5. Ɗaliban ya ji duk sai haddace wannan, kuma shi yana yawan karanta ta, sai Allah ya ba wannan ɗalibin fahimi, sai ya ƙara fahimto wasu fiqh guda 3 a karkashin wannan ayar ko wannan hadisin da shi malamin sa bai sani ba. Sai ya ƙara, sai ya ce to abinda muka karanta guda 5 ne, amma ga ƙarin guda 3. Abin mamaki shi kwa sai ya karantar da ɗalibansa 8, cikin ɗaliban nasa sai a samu wani ya ƙara 3 a kai. Haka ilimi yake advancing, haka ilimi yake ƙaruwa. Abinda ka ji ka isar,